Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da shirin fadar shugaban ƙasa na bunƙasa haƙowa tare da sayar da gwal ɗin ƙasar nan, wato Presidential Artisanal Gold Mining Initiative. Shugaban ƙasar ya ƙaddamar da shirin wanda zai taimaka wajen kawo ƙarshen haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, tare da samar da ayyukan yi ga sama da mutane 250,000, haka zalika samarwa gwamnatin tarayya kuɗin shiga dala miliyan 500 a duk shekara. Babban banki na ƙasa CBN ya sayi gwal ɗin na farko da aka haƙo tare da sarrafa shi a ƙasar nan akan kuɗi naira miliyan 268. Kaddamar da shirin zai kuma kai ga buɗe waɗansu cibiyoyin sayar da gwal a waɗansu muhimman garuruwa waɗanda masu haƙar ma'adinai da ƙananan 'yan kasuwa masu cinikin gwal za su sami cin moriyarsa. Shirin zai kuma taimaka wajen bunƙasa kuɗaɗen ajiyar gwamnatin tarayya na ƙasashen waje ta hanyar baiwa babban banki na ƙasa CBN damar ƙara yawan adadin gwalagwalan da yake ajiye a baitulmalinsa. Ƙasar nan dai tana da ɗimbin gwal da ke binne a ƙarƙashin ƙasa wanda zai taimaka wajen samar da kuɗaɗen shiga da ayyukan yi ga al'umma. Haka zalika 'yan kasuwa masu harkar saye da sayar da gwalagwalai a ƙasar nan. Cikin ƙasata ina matasa ina kiran ku ku zo mu zauna mu daina yi shaye-shaye don ci gaban ƙasar mu. Najeriya da muna da manya hamasa kishi da 'yan arewa.